Majalisar Ɗinkin Duniya tana tsammanin cewa mutum 6,000 suke kamuwa tare da cutar hepatitis a kowace rana. Barkanmu da warhaka, sunana Dr. Aisha. Yau ranar 28 ga watan Julai, ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin faɗakarwa game da ciwon hepatitis. Hepatitis ciwo ne na hanta. Akwai abubuwa kala-kala da ke iya kawo hepatitis. Akwai ƙwayoyin cuta, akwai kuma abubuwan da ba ƙwayoyin cuta ba. Wannan bayani da za mu yi yau ya danganci ƙwayoyin cuta da suke iya kawo hepatitis. Kuma a ƙwayoyin cutan ma iyakanmu viruses ɗin da suke kawo hepatitis. Virus kuma ita ƙwayar cuta ce da za ta iya kawo rashin lafiya a ɗan adam. Na san yanzu dai duk duniya an san virus saboda lokacin da aka yi corona, ko ba haka ba? Corona ita ma virus ce. Amma wannan viruses ɗin da zan yi bayani kansu su ciwon hepatitis suke kawowa, wato ciwon hanta suke kawowa. Akwai viruses 5 da suke iya kawo hepatitis: A, B, C, D da E. A cikin viruses ɗin nan guda 5, guda 2 suka fi kawo babban matsala, wato B da C. Me yasa aka damu? Me yasa ake ta hargowa game da hepatitis, kuma me yasa ake ta faɗakarwa game da yin rigakafi? Hepatitis ita ce babban dalili da ke jawo ciwon daji na hanta, wato liver cancer. Binciken da aka yi a shekara ta 2022 ya nuna cewa kimanin sama da mutum miliyan 300 suna ɗauke da ƙwayar cutar hepatitis B da C. Ga timetable na rigakafi na yara a Najeriya. Ana rigakafi na hepatitis B sau 4. Na fari ya kamata a yi shi bayan an haifi jinjiri ba da daɗewa ba, ko a ranar farko. Bincike ya nuna kashi 45 kaɗai ake mawa a ranar farko. Yaya ake ɗaukar hepatitis? Za mu fara da yadda ake ɗaukar hepatitis A da E. Su ne ba su cika kawo matsala sosai a jiki ba. Yawanci ko an ɗauke su, jikin mutum na iya yaƙar ƙwayar cutai, sai a warke bayan wani ɗan lokaci. Yawanci ana ɗaukar su ta hanyar cin abinci ko shan ruwa wanda ke ɗauke da ƙwayar cutar. Hepatitis B, C da D ana ɗaukar su ta hanyoyi kamar ƙarin jini. Idan aka samu matsala aka ƙara jini da jinin mai hepatitis. A nan ina so in ce masu hepatitis ba su iya ba da jini. Sai kuma masu ciki, su kuma suna iya ba ɗan da suke ɗauke da shi ta hanyar uwa, wato placenta, ko kuma wurin haihuwa. Sai kuma saduwa da iyali. Sai kuma sharing abubuwa masu kaifi kamar su reza ko kuma allura, musamman 'yan ƙwaya da kan yi amfani da allura ɗaya tsakankanin junansu. Hepatitis D ita 'yar goyo ce. Me yasa na ce haka? Saboda ita ana samunta a mutane ne masu hepatitis B. Wato ita ƙwayar cutar hepatitis D ba ta iya rayuwa a jikin ɗan adam ba tare da hepatitis B ba. Alamun hepatitis. Daga cikin matsalolin hepatitis shine wasu ba za su ma san sun ɗauki cutar ba. Za su iya ɗan zazzaɓi a tsaitsaye su ci gaba da rayuwarsu. Wasu kuma suna iya ganin alamomi kamar idonsu ya yi ɗorowa, ko kuma abin da mutanenmu ke ce ma shawara. Suna iya fama da ciwon ciki, yawan gajiya, rashin cin abinci, ciwon jiki da ƙashi, tuƙa da amai. Wasu ma fitsarinsu zai iya duhu kamar kalar Coca-Cola, bayan gidansu kuma yana iya komawa kalar toka. Me ke faruwa bayan an kamu da hepatitis? Kamar yadda na faɗa a baya, a mutane da suka kamu da hepatitis A da E, yawancinsu jikinsu zai kawar da ƙwayar cutar, sai su warke bayan wani ɗan lokaci. Hepatitis A da E suna kawo hepatitis marar daɗewa a jiki, abin da ake ce ma acute hepatitis. A mutane da suka kamu da hepatitis B da C, ku tuna a baya na ce su ne masu matsala. Ƙalilan daga cikin mutanen nan za su kawar da ƙwayar cutar su warke. A sauran mutane masu yawa za su dangwama a hantarsu su kawo abin da ake ce ma chronic hepatitis, wato hepatitis mai daɗewa. Chronic hepatitis kuma tana lalata hanta, ta gurɓata yanayin hanta, daga nan kuma sai hanta ta kasa ayyukan da take yi kamar su tace jini da sauransu. Baya ga haka, chronic hepatitis na hepatitis B da C
suna iya kawo kansar na anta wato liver cancer ko abin da ake ce ma hepatocellular carcinoma. A can baya mun ce sama da mutum miliyan 300 suke ɗauke da cutar hepatitis B da C. To a cikin waɗannan mutanen masu samun magani ba su da yawa. Wannan shine saboda maganin hepatitis yana da tsada idan aka ce mutum shi zai sai ma kansa. Saboda haka kuma mutanen da suke rasa rayukansu ta hanyar hepatitis suna ta ƙaruwa. A shekara ta 2022 sama da mutum miliyan 1 suka rasa rayukansu ta hanyar hepatitis. Yawancin mutane masu chronic hepatitis ba su sani ba, sai su ta rayuwarsu babu damuwa har sai anta ta lalace an samu abin da ake ce ma liver cirrhosis wato canjin yanayin anta ko kuma an samu ciwon daji na anta. To ya za mu tuntuɓi wannan matsalar? Sanin idan kana da ƙwayar cutar hepatitis shine mataki na farko domin kare kanka daga lalacewar anta da kuma ciwon daji na anta. Baya ga haka, gaggautawa wurin yin rigakafi domin kare anta daga lalacewa ko kuma ciwon daji na anta. A koda yaushe, rigakafi ya fi neman magani sauƙi. Yanzu kun gane me yasa aka damu? Mu tashi tsaye domin kula da lafiya.